Assalamu alaikum. Ana magana da 'yan matan gidan nan. Mata ya aka ciki nawa ne? Lafiya kare ya gari ya aiki ya kwana biyu. Wa? So. Jin nake kamar an bani sai da ganin ki Allah nake gani. Ya gari ya aiki. Ya kwana biyu. Kai anya ba da da yanzu makiya in sun gamba da ke cikin gari suna wani hasara suna kushewa. Ke san sai an ga ana kawar suka gare su. Kai da Allah ga halacan. Wai da makiyan kai mashi da ke da kila la wuce. Kira Allah. Ka. Me ka da gonin? Ko men ci za ka yi? To bi tutur gidan ubanka na. Ayo.